barka dai babban yaya. Kwana da yawa. Ya kanwata da yaran? Wato suna nan lafiya amma dai ta damu a kaina. Ba ta so na ci gaba da aiki wa zalimai. Lokacin kawo ƙarshen damuwanta ya zo. Karɓi wannan suriya. Kundin aiki na ne na shekaru. Wannan fayil ne na bincike na. Nana bai wanda ya soma rayuwarsa ta miyagun laifuka tun daga lungunan Hyderabad. Yanzu ya girmama zuwa babban uban daba mai firgita kasar India. Da shi da yan uwansa Jiba da Nana da kuma yardaddun na hannun dama Shakil, Robert da Guru. Bombay, Bangalore, Hyderabad, Calcutta da hannun jari cikin filaye, miyagun kwayoyi da makamai. Ya samu nasarar kafa babban sansanin ta'addanci. Duk wanda ya nemi jari ba kashe shi yake. Ya haɗa hannu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda yayin da yake tsara tashe-tashen mamamai. Bombay zai iya kasancewa gwamnati na farko. Bayanai akan 'yan sanda da 'yan siyasa masu goya musu baya suna cikin wannan fayil din. Ya yarda da ni fiye da yadda ya yarda da 'yan uwansa. Ta haka na samu bayanai da yawa. Ka tabbatar da cewa jaridar mu ta Jagaruci ta buga gaskiyan wannan lamari. Dan uwa, gaskiya ka sani alfahari da kai a bisa wannan badda kamata ka domin haƙo gaskiya. Saboda haka maza zo mu tafi Hyderabad har da iyalin. A'a babban yaya. Shiga sansanin 'yan ta'adda yana da haɗari, amma kuma fita ya fi haɗari. Suna shirya wasu manya-manyan fashe-fashe da za su yi. Dole ne na gano gaskiya, na kama su tsamo-tsamo. Ta, ni zan tafi ko? Babban yaya, yau fa ranar raki. Kwarai. Za ka tafi ba tare da haɗuwa da ƙanwarka ba? To, gaskiyan ka fa. To zo mu je. Cinye mama ta dora wa yaranta wannan, ce ma dora min. Ce yaya. Goro, yaya, ina so lallai ka tabbatar da cewa bom na farko ya tashi ranar 12 a nan tasha ta biti. Ina son jerin tashi a gurare daban-daban bayan tazarar minti 5. An gama yaya. Nakiyoyin RDX sun gama shiryuwa. Bombay, boom! Kafin tashin bom ɗin, Robert da Shakil za su je garin Nepal. Jiba da Lala su kasance a Dubai. Ni kuma da Ragu za mu je Malaysia a jirgin ruwa. Yaya, ina so zan je gida. Babata ba ta jin daɗi. Dama na zo ne in gaya ma. Haka ne? Shi kenan je ka. Amma dai ka kula, don ba zan iya yarda da kowa ba. Dan adam batuli ne. Lallai kada kowa ya san shirinmu. Kada ka bari kowa ya san shirinmu. To yaya. Yaya. Ka yarda da wannan fiye da yadda kai da yan uwanka. Maci amana. Yanzu kyale shi zaka yi? Shi dan jarida ne. Na tabbatar da cewa ya ajiye wasu bayanai a gidansa. Da shi da bayanan da iyalansa kada kowane bar gidan. Lakshmi! Lakshmi! Mai gida me ya faru ne? Yayanki ya ci amanar mu. Failin da na shekaru ina tara hujjoji cikin sa. Ya sai da wannan failin wannan na bai. Lalle ya kamata mu bar nan. Maza ku shirya. Raja, ka saurare ni da kyau. Aikin kware nake, yayin da nake tare da miyagu. Ni na rayu ne wa kasar nan. Miyagun ayyukan na bai duk suna nan. Kai ne mai alhakin kare mama da ƙanwa. Ni ban gane me kake son cewa ba baba. Mai gida me kuma wannan? Ka kashe ko a kashe ka domin al'umma. Wannan shine tsarin. Ku tafi da yara. Ni dai gaskiya. Shiru ki tafi. Kada ku bata lokaci. Ku maza ku zo mu tafi. Menene kuma Raja? Kasadin da baba ya bani mana. Bari yi sauri. A'a Raja.
yaro, me yasa ka dawo? Koma! Wayo baba! Raja, ka gudu! Bai, wancan ɗansa ne, matar da sauran sun gudu. Wayo baba! Baba na! Wayo Allah, duk Allah ku daina dukansa! Ni za ka ciwo amana ta hanyar rabuwa da ni da samun yadda ta. Baba! Wayo don Allah ku bari! Baba! Baba! Ku buga waɗannan hujjojin. Alamu sun gwada babanka ya baka wani abu ko? Yana. Kaga ga can! Kai ku bi shi! Ya sha kwana! Kai ka kama shi mana! Shin kaga wani tsoho da yara guda hudu? Yi magana mana. Kai mun magana na ce. Kawata! Baba! Kai tsoho, maza ka fito. Kuma yaro ya haka kuma kawo na jefa da shi. Yaro, ni makanike ne, ba kowa bane ni. Waɗannan marayu ne, sun rasa iyayensu ne yayin da wannan bob ɗin ya tashi. Sanadin taimakonsa na shiga wani hali, sai gashi Allah ya turo min da kai. Yaro, ina iyayenka suke? An kashe min su. Sun kashe min baba da mama da ƙanwa. Nana bai da jama'arsa. Shaidan, ba iyayenka kaɗai ba, ya kashe mutum 300 a Bambai yayin da ya saba a tsakiyar gari ya tashi jama'a. Bayan ya tashi bamabamin shi ne ya bar ƙasar Indiya. Allah sai ya wulakanta wannan mutum. A'a, ni nan na ishe su. Ba na ƙyale su, ba na barin kuɗi daga cikinsu. Na rantse da Allah mai girma, ni nan zan rene ka, ta yadda za ka girma. Ka kashe su da hannayenka. Na yi maka alkawarin wannan. Ya ku jami'ai, dalilin wasu al'amuran da suke fuskantar wannan ƙasa na haɗari yasa aka kira wannan taron gaggawan. Na san dai ba za ku manta da labarin bom da ya tashi a wani babban gini ba?
a garin Hyderabad. Nakiyar RDX aka yi amfani da. Tashin da yi ba ta da shi aka yi ba. Bisa tsautsayi ne hakan ta faru. Sanadin hakan kuma mun gano kilogram 100 na RDX da ake sarrafa nakiya da su. Sannan muka samu masaniya akan wasu bama wanda ake so a tasar a garin Hyderabad. Ajiyayyun bayanai na wayoyin da aka yi da kuma bayanan da aka tattauna. A cikin mutanen Nana Bai mun san Robert da Shakil. Kuma mun samu labarin daga kasar Malaysia suke shirye komi. Bayan fashewar wannan bomb din da ya kwace. Goro shine kadai wanda bai mutu ba a cikin su. Tunda yana hannun mu. Me zai hana mu bincike kansa? A rashin sa'a shine. Awa ɗaya da ya wuce Guru ya mutu a asibiti. Mun rasa mai bada shaida. Ba fa karamar kasara ne ba. Ai shi sa zamu biya ka, ko ba haka ba? A India kana da kuɗi ka dawo da mamaci. Yaya Guru? Yanzu ba wanda isa ya hana tashin mamaman nan. Yalla bai, a kara mun karfin iko. Nana bai da kannansa Shakil da Robert. Ni kuma sai na dawo garin Hyderabad da dukkaninsu. Zan yi magana da hukumar 'yan sanda ta Malaysia. Wannan ba matsala. To yalla bai. Daga yanzu har zuwa lokacin da za a daina fashe-fashen nan wannan ya zama sirri. Jambar. Mun samu labarin Shakil da shigo garin Kuala Lumpur. Masaniya ce ta shigo. Yanzu shekarar mu 5 a kasar Malaysia. Amma wannan shine na farko da muka samu labari akan Nana Bai domin fito da maciji daga cikin rami. Sai da hayaki. Yaya wannan zuwa yana tambaya akan kai da Robert kusan da muke boye. Kunan suwaye. Me yasa kuke tambaya akan mu? Ku karnuka 'yan sanda ne? Kai alade. Kafin ka sa hannu ka daki mutum, kai tunanin wa zai iya zuwa ya agaza masa. Wannan shine tunani na wanda ya san abin da yake yi. Idan na dake ka to wane ne zai zo? Waye zai zo? Na ce waye zai zo? Rashin sanin ka shine mafi alheri a gare ka. Ka gane madabata? Rufa min baki kai. Kai, ka roƙi Allah kada ya san adireshin ka. Domin idan ya san adireshin ka, to ka sani cewa lalle taka ta ƙare. Ke. Gana nan a Subhan hanga ina dukan ku sai aka yaya. Zai zo ne? Gaya mishi ya zo. Shi waye? Wane ne kai? Wani waye boyayyen abu ne. Aiki na kafa tarihi ne. Kuma abin da zan samu a kanku nasara ne. Na gaya maka, idan ya san adireshin ka, taka ta ƙare. Kai, ku kama min shi da rai.
mun kai waye. Inuwa. Dan gidan Raguram. Wannan shine farko. Barka da isowa Kuala Lumpur yau bai. Sunana Fitil yar kuma ni jami'in tsaro ne. Wannan shi ma haka kuma a ƙarshe na yake. Barka dai. Fitil yar. Yalla bai. Ka mun cikakken bayani akan mutanen Nana. Ina buƙatar cikakken rahoto akan harkokin su. Ai yalla bai an samu wani ma yana musu dauki daidai. Domin a halin yanzu ma ya kashe Shakil. Saura kuma Robert, Mr. Pentelaya. Yalla bai. Ina buƙatar rahoto na musamman akan mutanen Nana da kuma guraren da suke buya. To yalla bai. Lalle ina son cikakkun bayanan nan su iso gare ni kai tsaye. To yalla bai, fatan ka gane. Yalla bai yayi ina gaya maka ta karewa Robert. Abdul, karɓo waɗannan fasfo ɗin ku shiga Hyderabad a matsayin ɗalibai. Tunda shi guru bai samu nasara akan tsarinsa ba, shi yasa zan tura ku Hyderabad. Kamar dai yadda aka tsara lokaci da guri, kuma a watan Oktoba bom ɗin nan zai tashi. Ba mu san waye ya kashe Shakil ba, saboda haka dole mu kula.
Yaya, shin ya ka gani dan sandan da ya kama Robert? Mu gama da shi ne? Kashe dan sanda ba shine abu mafi muhimmanci ba. Abin da yafi muhimmanci shine mu fito da Robert. Ko dai fasa ofishin yan sandan za ku yi ko kuma dai za ku saye su ne yan sandan ba sani ba. Amma dai ku tabbatar kafin Nana ba ya samu labari. Robert ya bar hannun yan sanda. Labari mara daɗi. Wata rundunar yan sanda ta musamman ta samu nasarar cafke wanda kake hari na gaba wato Robert. An kai shi wani kurkuku ne mai tsananin tsaro. Gobe kuma da safe za su yi Hyderabad da shi. Ni kuma zan tabbatar bai bar Malaysia a raye ba. Yalla bai, mun kama Robert. Lallai zai taimaka mana akan bayanan October. Gobe da safe za mu taho da shi. Pratap, an fa samu wani ya kashe Shakil. Ga alamu yana harin mutanen Nana ne. Lallai ku kula. To yalla bai. Kai wannan abu haka, ga dukkan alamu tim ɗinmu za su rasa wannan wasan. Kai ya ne lafiya, wai kuma wannan. Addabar mutane ke bayan ya shagiya ya bugu yalla bai. Sai ka rubu mana. Zan sa su burbude ka ba. Kai yaya ne sunanka? su kare mu a mai nan ku tafi da shi. Kai marisa ka cikin sel. Nake fa. Ku tafi da shi aka ce. Kaga sun bata ta yake so yayi. Kai yalla bai kaga mutum. Barka gashi nan kuwa. Kai yalla bai wasa ya fara kyau ba. Na ga alama fa. Baba. Kai ya kai gaba wallahi. Kai ai wannan abu yayi daidai wallahi. Sosai ma kuwa. Kana gani lokaci da yawa sai ya canza. Baba ana magana kwalban nan. Kaga yanzu sa wasan namu ne. Waɗannan yau za su sha su burbuda. Yalla bai. Ba ka ganin wanda ya kashe Shakil zai fi saukin samun kashe Robert a sel? Ko da yake akwai tsaro ko? Kuma dai ma gobe da safe za mu tafi da shi. To idan suka shirya kashe shi yau fa. Dakata! Da kai wata matsala. Mu koma! Kai yau wasu suna shan su burbuda. Kai! Ya dai, waye ne? Inuwa. Inuwan da ya kashe Shakil. Waye turo ka? Ba ƙarƙashin kowa na zo ba. Na zo ne domin in kashe ka. Ni ne sanadin da ka rasa idanka ɗaya. Tun ina yaro na sha alwashi. Kan cewa sai na ga bayan Nana da mutanensa. Kai ne wannan ɗan gidan raguram ɗin? Kwarai. Ina Nana bai yake? Nana bai yana can garin tekun Malaysia. Ya fi karfin ka ganshi. Idan ka mutu ai dole ya zo. Ba wai zuwa ba kadai. Sai ya fita na kasar Malaysia. Kai wannan ya ga musu cuna da Wani ya zo nan bayan fitata? To yalla bayan kawo wani mashayi guda. Yana ina? Yana da fa sel. Yalla bai, wannan ai ma'aikacinmu ne. Ce ya ɓaci. Taho. Inuwa. Jami'ai, ku rufe duk ƙofofin nan. Maza ku sauri su ku yi da jikin kuma na. Wancan kuma wane ne? Gashi kuma naga da dogon gashi. Amma anya kuwa wannan mutumi ba shi ne da kuwa?
Ka dakata, na ce ka dakata, zan harbe ka. A'a, kirge me yake kuma? Wayo Allah, hayaki ko ina, kai, ko dai guduwa zai ne ku kama shi, kai wallahi na kama shi. Jama'a ku zo gashi nan na kama shi wallahi, ku sauri ba, ku sauri jama'a, ku sauri. Kai ka mana. Na gode labai, ka ci gaba da bani haɗin kai irin haka. Inuwa, ka faɗa kuwa daidai. Mutanen da muke hadidi iri ɗaya ne, Nana bai ne da mutanensa. Kasancewa ni nan zan ji da su. Ka koma Indiya kawai ka huta. Kowane mai laifi yana ji da izza har sai ranar da ya shiga hannun hukuma. Kuma zan kama ka. Ai iska ba ta kamuwa, wuta kuma ba ta rukuwa. Ka taɓa ganin inda aka kama Inuwa? Za mu gani. Wani abokina ya kira ni daga tsibirin Lankabi. Zai turo cikakkun bayanai akan Nana bai da mutanensa ta hannun wata ma'aikaciyar jirgi. Da wace alama zan gane ta? Ita ce za ta gane ka? Wani zai lamai. Ta yi ka taɓa sanin Dubai Sinu da kuma Don Sinu. Me zuwa kuma? Kwarkwar Sinu. Kwarkwar Sinu kuma? Gashi nan ma rubuce Dr. Kwarkwar Sinu. Shi ƙwararren likitan mahaukata ne. Na ga hotonsa. Wallahi da ka san kadangare akan ƙwarya. Yawa. Kawai sanadin ɗaukar akwatuna na da kuka yi ko biyun nan ina tabbatar muku da cewa za ku zama manyan sanannun halayen ɗan adam. Ku tsaya. ‘Yan mata, ina madubala. Na ce ki biyo na a kurkusa me sai kika yi nisa Bala? Yayana ne ya ce in kira shi idan muka iso. Shi ne na je na kira. Idan kika ce na baki waya ta zan hana ki ne? Me wannan ke ce? Da alamun wani mai so ya aure ni ne zai zo mu ga juna. Da dukkan alamu yana so na sosai. Kuma ya ce zai zo min da wani abin ba zato. Mun zo nan domin bitar harkokin kiwon lafiya ne, ba hidiman aure ba. Ya haƙuriyar labai. Wana ne ya shirya ba tare da sani na. Ku sani fa, kawai za ku zama ƙwararrun likitoci ne idan na baku maki. Idan ba haka ba kuma baku da wani amfani, sai dai zaman gida kuma ku sani cewa matsalan shi bin zaɓin gida magana aure. Yanzu ku kalle ni, ina matsayin da nake ne saboda ban sa magana aure gaba na ba, domin ɓata lokaci ne. Gaskiya kan a wannan shekaru? Ina ai ni mu ya sha mu ne so. Kai ma mu ya ci abu ne a so ka ai. Warai, Bala. Yalla. Na baki izinin ki ganshi amma ki ce wa yayanki mummuna ne. Kai, je rigata. Kana ji, wace wanda ya sa rigar da bata masa ba? Shine Kwarkwar Sinu. Barka da zuwa kasar Malaysia. Ka bashi furan mana, ai shine Kwarkwar din. Sinu dai. Ina nufin Sinu ya lawe. Ni ne mai kula da al'amuran ku anan. Maraba da zuwa. Sunanka? Kammaredi. Sunanka na gaskiya nake so. Cikakken sunana Kammaredi Kafiraju shine sunana. Kada ka girgiza. Mahaifina dan zamani ne. Mahaifiyata ma haka take. Ni kuma dan gargajiya ne. Ni kuma dan ta'adda ne. Ka kiyaye ni. Ai ko dan ta'adda mai ritaya yafi karfin haka. Mu tafi. Lalle fa ku kula. Wannan abu yana da muhimmanci a gare mu. Nan gurin yan sanda ne ta ko ina. Ku kiyaye. Ni sauri mu je. Da dai muna ofishi muna jin daɗin mu. Amma yanzu daga bujiro wannan inuwa din an kwaso mu an kawo mu kan titi. Ai shine labai ko ta halin kaza mu san yadda zamu yi mu kama shi. Sai za mu yi mu kama shi. Ta kusa da mu zai zo yadda zamu su burbude shi. Ka je ka da wata magana. Yalla bai kalli wancan. Sak kamar shi. Ni bai na ganin kamar shi ne wanda ya sauri yake yi. Kai wannan tafiyar sa sauri take. Amma fa kamar shi yalla bai. To sai mun duba za mu gane. Wayo, ina je rigata. Ina rigata take. Ya sunan shi, ko bai sani ba ne, ba ku taɓa haɗuwa ba, sai a baki shi gane shi to. Sunansa Sanyasi Naidu ne, zai zo da jan riga, da alamu zai zo min da wani bazata. Sanyasi, wannan suna ba daɗi, anya kyakkyawa ne ma? Kin yi kuskure. Sanyasi haɗaɗɗe ne. Amma ya haɗu fa. Sannu. Malam ya kai lallace da fahimma ce. Sannu. Ba ni sakon da zaki bani. Kai ka ce ka zo min da wani abu. Cewa aka yi zaki bani. Ba kai ne zaka ban wani abu ba? Ina ga ke rikice ne ki bani abin da zaki bani. Rikicewa kuma. Wannan ma ba zata ne. Amma karba amma bayarwa ne da Allah ku yi kun gama. Kai
da tsayinsa da gashinsa naga kamar na wancan. Ai kamar ma ina gaya ma ta ɓaci. To amma ya haka kuma? Sun bata junan su suke ba. Na hukace ai waɗannan masoya kenan. Saboda haka mun tafi kawai. Wancan makashin da wannan masumbacin ba ɗaya bane, zo mu tafi kawai. Ai ana yawan samun irin haka a Malaysia. Gashi mun karba. Yi masa ka zo. Lafiya kuwa? Yasa ya sumbace ta. Me ne wani tare ni? Wada kawai. Kai jimana. Ban ji daɗi ba. Kin ce wani zai zo. Kuma zai zo miki da wani abu ne na bazata. Shine abin naku. A gaba na za ku yi? Ya dai wani me same ta? Amma wannan shine na farko ko? Ai zai yi mai da jan bakin ki. Ku tafi kawai. Malam ya dai, za ka dawo Hyderabad ne ko kuma ka tare a Malaysia? Zan dawo mana, amma kin je asibitin kuwa? Yaushe ne lokacin? Har yanzu da sauran wata 6. Ina da labari mai daɗi a gare ka. Menene? Na ba da adireshin ka wa makocin mu Kwarkwar Sinu domin yana nan zuwa Malaysia. In banda ke zaki bada adireshi na wa Kwarkwar Sinu. Ba ba shi ne ba, rutsa ne ya kwata. Madhubala da sauran mutane ma suna nan zuwa. Sauran bana da matsala. Amma shi din ne ba zan iya jurar makwabtaka da shi ba. Domin idan ya zo nan, binciken gawa zai mutum ban mutu ba. Da dukkan alamu magana ta kake furtab. Bindu shi ta bani kyakkyawan labarin zuwanka. Har ya iso ai. Sannu Furtak. Sannu Madu, ga Bindu ku gaisa. Sannu Madu, Bindu. Kayan makulashin da kika bayar a kawo Pratap, Sinu ne duk ya cinye su. Wannan ya zama cinye du kenan. Gana ne ai kayan makulashin da shi wata ko lebe ta ci. Ra'ayi kenan cin dan wake da gatari. Yawa rago. Na'am. Gidan nan yayi sosai zai dauke mu dukan mu. Kaga tunda ba zai biya ko sisi ba dole ya hakura da rashin. Ya naga kamar nan ka bai dadi ba. Mana dole ne ya baci na rasa kamisho to. Kana je ko Pratap ya rage naka ka sanar da kai mu cin abinci na ranar da na dare da kuma yawon bude ido a gari. Mana. Wannan shi ashe zuwan san banza yayi. Yanzu dai ku je ku yi wanka ku huta. Madu ke ma. To shikenan. A ina ne ɗakin ka yake? Shine wannan. Sannan ku ɗalibai kamar yadda kuka sani ni ne Donga Siridi Basarau shahararren mai binciken gawa na duniya. Kuma tafi. Na san kun ji labarin ina wasa da gawawaki. Ku kasance cikin farin ciki da annashuwa domin yanzu za ku gane wa kanku. Kai, nemo mu wani likitar yarinyar zan ba ta haƙuri. An gama, muje? To. Yana ne yalla bai. Ba komai bala, je ki. Yaya, muna tsakiyar darasi ne. Da alamu Sanyasi ya zo kuma wani abu ya faru ne? Sanyasi, ai mun haɗu da shi a tashin jirgin sama. Kun haɗu kuma? Ya ce mana bai ganki ba. Ba jan riga ya sa ba? Ta shige na shikenan, amma ya ce min yana son ki sosai. Zai zo, da Allah ku tattauna. Ba zai yiwu ba. Ina da abubuwa da yawa. Mayo Allah. Yau ma zai zo. Dama. Gawa gangan jiki. Dama ya kama da mai binne gawa. Kai, idan na ga gawaki wani shauke yake kama ni. Allah bai. Gashi sake zuwa. Dama. Ina jin ka. Dan wato. Me kuma yake yi a nan? Wancan ranar jan riga kuma fara? Ko ni likita ne? Wannan dai ba doctor bane sai dai actor. Likita. Raso, gashi kai makana sai da fara riga. Zo maza. Shiru. Zan sa shi ne ya rena kanshi saboda ilimi na. Saboda haka kai shiru kawai. Har ka riga wanke sauƙinsa ba kamar sambatar wasu bane. Tsoro ma kawai ya isa ya kashe ka. Maza, ka kalli wannan gawar. Ba komai al'ayi ba komai. Gawar ma ta fi shi kyan gani. Ya kai haka, ya bani tsoro. Ba komai labai. Ni da na ga gawanki bilan adadin. A dai dore labai. Za ka iya ganewa? Ko al'amari ne na kisa? Yawa to likita. Da hanzari ka gama da gawar sai ka dawo mana da ita. Gawan dan ta'adda ne mai hadarin tsiya. Shaidan da muka rasa kenan wannan satin. Wannan kes din kisa ne. Kuma wannan kashe shi da niyyar ɗaukar fansa ya kashe shi. Domin daga kallon ciwon da nazari a kan shi. Shin za ka iya shankar me ke cikin rahoto na? Faɗa man, ka gaya mana ina ka same shi da harbi na farko. Na barar da shi. Raunin farko ba na harbi ba ne. Na naushi ne. Yalla bai daidai ya faɗa ba. Na yadda. Harbi uku ne suka samu jikinsa. Na farkon ina ne ya samu? Ba harbi uku ba ne. Harbi hudu ne. Harbin farko a kafa ne.
Daidai. kuma bai zauna a gangan jikinsa ba. Fita ya samu bango. Daidai. Harbi na biyu ya samu haƙarƙarinsa na hagu. Harbi na uku haƙarƙarin dama. Kuma maharbin ya toshe bindigarsa da salansa. Komi dai ya faɗa ya yi daidai da binciken wannan gawar. Wannan ciwon fa. Kada ka damu da wannan ciwon na kusa da idansa. Me yasa kuma zaka ce min karan namu? Idan a faɗan ya ji ciwon fa. A'a, wannan ciwon idan nashi ya kai shekara 20. Ayin labai. Daidai ya faɗa daidai ne. Ya kai kasa haka komi daidai ya labai. Kai, ku tafa mishi, a tafa mishi. Ya labai, za ku yi ɗauka wannan gangan jikin an gama. Yawa to maza a fito da gawa. Bai kalli wancan. Na taɓa ganin wannan fuskar a wani guri. Satar riga bai yake. Kai, a lallai ba zan kyale ka ba. Yalla bai ni fa ba barawa bane. Oh, kai dan tada ne ko? Ka zo satan gawa ko ba haka ba? A ni faɗa ne ga Daudu. Kai, dan Daudu ne kai? Wai, wato yarinya da nake so da Yalla Allah ka rabu da ni mana. Wanda ya sani yalla bai. Da Allah ka zo nan. Wane ne kai? Yalla bai ni ne sanya Sanaidu. Ni ne wanda zai auren wa Dubala. Ni na ce zan zo sanye da jan riga. Shi ne wani ya sace min jan riga tawa. Na san ta jawo shin ta yi ta jira na, kuma bata ganni ba. Yan labai. Ni dai ban san shi ba. Ku kame shi ku tafi da shi. Kai yanzu abin da za a yi kama shi. Ba, ni ba barawa Ya bane. mutum ka bata wani lokaci mu je kai bayani a can. Yalla bai. In shi ne sanyasi to wancan fa. Dan ba saja. Oho, to amma shi yake so ya aure Madhubala. Me yasa ka shi da yan sanda kuma? Saboda ni na tsane gasa a rayuwata. Duk sai na murƙusa su. Yanzu mun je mun kama wancan dan ba sajan. Ya ne kai haka? Amma ka burge mu. Kwarkwar Sinu ya girgiza. Ba kai da kwarkwar Sinu ya shiga wani hali ba? Dan ya fita ya aka ka gano komai. Wane? Sanyasi kuma? Ba ni ne sanya. Wannan ba sanya Sanaidu bane, dan ba saja ne. Idan ka ƙara kira na dan basaja sai na fasa ma kai. Kalle ka kamar mai gyaran keke kana cewa kai. Ka sake faɗa daidai. Ka fara dago min hannu ba? Ya yi kuskure. Ya kuma sa jini na ya hau. Cikakken likita kamata a duniyan nan? Har ya bude baki ya ce mai gyaran keke? Ba gyaran gawawaki ne aikin ka ba? Warai. Amma dai ka taba gani na da yayan bolsan keke? Shin ka kallafi mai suna Barati Yodo? Na taba gani mana wani tsoho kamar kawai shine jarumin. Maganar banza. In ne hannun shi zan yi amfani da kwarewa ta to zai ga bala'i. Idan na toshe masa kwakwalwarsa zai daina gane komi. Gwagwarmayar daga kwakwalwa za ta soma. Saboda haka yadda abin zai zamto zai kasance ya wuce sanin tunaninsa. Gaskiya ne. To amma muna ta shan giya muna surutu. Ai ba abin da zamu gane. Kuna da jin bayanin sa. Kai wani abu ne mai muhimmanci. Lalle kana buƙatar makamai. Idan dai har kana so ka kashe mutum ka ga bayansa ka daina jin labarinsa. Amma ni kuma abin da kawai nake buƙata shine tunani domin na kashe mutum. Ina ga hawan jini zai kashe wannan. Ka yarda da maganar sa kuwa? Idan ne har tunani na yana da haɗari haka. Ya abin zai kasance da bala ita da sun bace shi. Gola gola na dil dola Nilo chamak chusa ke lolo churuk mandadi manme agar me mogi thoda kallo na mahindi pape patas lagundi pura chakas speed undi lolo mitas pakindi ala ala la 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 Gola gola na dil dola Kanu chadire iyala Soke chuse sola sukala Gola gola na dil dola
ala ala la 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 la. Gola, gola, gola. Yaya, Shakil shi ma Shado ya kashe shi. Mun so mu ciro raba daga kurkuku kafin ka zo ka san menene yake gudana, amma kuma sai gashi. Tsawon shekara 20 kenan yake tare da mu. Amma shi ne ya mutu kamar maraya a ofishin 'yan sanda, sai mu je jana'izarsa. Da hadari fa yaya, domin ACP Pratap na Hyderabad yana fakon mu. Ku shirya mana tafiya. Duk nisan jifa lalle sai ya dawo ƙasa. Duk 'yan uwa ukun nan a raye nake son su. Afka masa.
da jami'ai. Ka tsaya a kashe! Kada ba ku yi harbi! Ku zagaye shi, maza mana! Ku yi maza ku kama shi, kai maza ka jirta masa ankwa, kada ba ku bari ya gudu! Aiki a baci! Ya haka kai. Asha. Shi ne wannan? Yaran ya fana kan mota ta kuma. Me gida da matsala ne? Ba matsala. Kai, kuna ina ku sauri ku zo. La, yalla bai yayi abin da yace zai yi. Dole ne mu jinjina maka yalla bai. Lalle ka tabbata fada da cikawa. Yalla bai, duk sanin da yau washa an cika baki ne. Amma yau na farko a rayuwata na ga dan giya ya faɗi magana kuma ya cika. Saboda haka ka cancanci rai maka jinjina mai girma. Kai ya kai ka shirya wannan yalla bai. Shine kuma wannan aini san hadari ne ya faru. Kenan yalla bai, yau wayan mata ku zo. Wayo yana zubar da jini, yabo kayan aiki. Ai duk wannan aikin sinu ne, domin mu jiya mun dauka wasa yake gashi nan da gaskiya kashe shi. Ni fa ba san me yake faruwa ba, kawai zuwa ya fada kan motata. Ya kamata a kai shi asibiti sannan a sanar da 'yan sanda. Ai idan 'yan sandan suka zo su ne da kansu za su kai shi asibiti kuma sannan su kama sinu su tafi. Yalla bai. Kai ne bai ne na farko da za a yanke mishi hukuncin kisa na dorawa akan kujerar lantarki a kasar Malaysia. Na ce aka murna. To yalla bai menene burin ka na karshe? Ba wani abu, ni dai nan Allah kai hakuri. Yalla bai ka dan ƙara shauki. Duk da cewa na kasance ina hantaran ku amma dai kusan cewa mu ƴan uwa ne. Da kanshi ya zo kawai ya fada kan mota ta amma ni ba shirya komai ba. Idan kuna so idan ya farfado zai gaya muku da bakinsa. Amma kafin nan dan Allah kada Pratap ya san me ake ciki. To shi jami'in dan sanda ne zai iya. Ɗan sanda na sani ba fana masa ba. Mun gaza ceto dan uwanmu. Mun fita da gudu kamar wasu kolaye saboda 'yan sanda. Duk faɗin Malaysia mutum uku ke da zuciya da za su iya kai mana hari. John, Kasim da Paul. Kuma din na kira su nan, na tabbatar Inuwa yana ɗaya daga cikin mutanensu. Na da bai, me sa ka kira mu? A wannan harka kowa yana da gejinsa. Kowa kuma da yankinsa. Wannan ce da wajewar mu, ko ba haka ba? Lallai ɗaya daga cikin ku yana neman ganin bayana da ƴan uwana da jama'ata. Saboda haka me gaskiyar magana? Kenan kana zargin mu? Inuwa na waye a cikin ku ukun nan? Ina jin ku. Nana, abin da haka kuma yayi yawa. Ba a karkashin ka muke aiki ba. Muna da harkokin mu da jama'ar mu. Sam kada ka dauka muna jin tsoron ka ne. Babu abin da kuma zaka iya yi mana.
Yaya. 'Yan sanda sun ɗauki Lala sun kai shi asibiti. Kuma an yi aiki an cire harsashin. Amma har yanzu bai dawo hayyacinsa ba. Mu jira tukunna ya dawo hayyacinsa. Dole na san waye ya hare mu. Dole kuma na san wane ne wannan inuwan. Yanzu fa ya zama daƙiƙa 48 kenan baya cikin hayyacinsa. Ni fa ina ganin yayi dogo suma ne. Haba dai. Yalla bai kujerar nan fa sai ka hauta. Malam, to wai ta kujerar ta sarauta ce da zan yi murna akan ta kake ta wani faɗa min? Kujerar nan ta nake? Ta yiwu kawai bacci yake mai zurfi. Yalla bai. Labarin daukar fasarka a Facebook mutane da yawa sun gwada ba sa so. Banda wakar Kolaberi kuma labarin ka shine mutane suka fi damuwa da shi. Yawa. Muna ta murna. Dan Allah ku bari mana. Ina nan ina ta damuwa akan shi ku kuna nan kuna ta almara. Ina riga na harbo jirgin san shi take yi. Ya jikin dai. Miliyoyin mutane suna kan Facebook suna jiran bayanin ka. Kwarai ma kuwa. Amma wannan mutumin da gangan ka ne ka ko ba da gangan bane. Yalla bai ka faɗi gaskiya kada ka ji tsoro. Domin doka za ta ɗauki matakin da ya dace ta ba wanda aka yi rashin adalci. Kai kamar shi magana ba ka dinga sa mishi magana bakin sa ba. Ka faɗa mana mai gida. Dan Allah ka faɗi gaskiya sun ce wai fansa na ɗauka a kanka. Dan Allah ka faɗi gaskiya me ya faru. Ka faɗa masa gaskiya cewa kai ka faɗo kan motata. Kai magana mana, kai magana. Ka daina ihu mana kaka. Kaka kuma? Wai kaka, gaskiya wannan sunan yayi daidai da kai. Kawu kai kuma waye? Kawu kuma? Ba ka san su bane? Ban sani ba anti. Kai wai anti. Kai hauka ne? Ka ce min sannu, ka haƙuri. To ke haƙuri. Yunwa nake ji anti. Anti? Hai. Nan ba daɗi. Gaskiya naushin kwarkwar sinu ba sauƙi fa. Ga dukkan alamu dai da duka ɗaya ya mai da shi kwarkwar irinsa. Gaba ɗaya ya sa shi ya manta da komai a rayuwa. Ina taya ka murna. Kana langa nyale ni. Anti, ni fa madara nake so. Madaya. Zo mana, zo. Gaskiya akwai babban matsala. Mu kai shi asibiti. Wannan wani yanayi ne na musamman na cutar mantau. A dalilin hadari da ya samu ne akwai wani gurin da ya toshe a kwakwalwarsa. A kwarai da gaske. Wato yanayin tana abunsa ya makale a daidai wani mataki ne. Halayensa, kalamansa da kuma ɗabi'unsa zai zama kamar ɗan ƙaramin yaro. Yaron ma dai ina ganin fitina ne ko? Likita yanzu me ya mafita? Da zai haɗu da mutanen da ya sani, ko ya ziyarci gurare, ko kuma ya tuna wasu muhimman abubuwa da suka faru a rayuwarsa. To lallai akwai damar cewa tunaninsa zai iya dawowa daidai. In ba komi na gode. Yanzu babu wata hanya likita. Zan iya cewa damammakin kaɗan ne, to Allah dai ya sauke. To yaro, zo mu tafi ko? Waye wannan sharo din ne? Amma dai kan naga kuras din ne yake a wuyansa. Kuma su kansu ma kimarori ba su dauke shi da kyau ba. Mun fargar da iyakokin kasashe da kuma tashoshin jirage ba zai tsere ba. Wai ina inuwan nan yake ne? Ku daga hannaye. Waye kuma kai? Yaron mu ne. Yanda kuka gan shi a haka, hadari ne ya sa rasa tunaninsa shine da kamar karamin yaro. Na wani haka zan kanashe shi ne sai na yi masa magani. A bashi magunguna a samu sauƙin al'amarin. Yaya sunanka? Ya labai kamar da jarumi karamin yaro. Chanti ne sunansa. Chanti ba? Kai fa matsala ne, har majanyata ma ka ɗauko kawo mana nan kai ji mana. Ka biyo diddigin daga inda aka siyo wannan cross din. Na san da wannan yake. Na sani. Wallahi, gushinya. To ai kun san tunanin ya koma irin na yara ne. Larorin kenan. Ya samu haɗari. Ni nan zan mishi magani. Saboda haka kula da aikin ku kawai kada ku na mana shi. Zan masa magani. To amma ina ganin kan shiro kano mu da kawai. Kuna da kes ɗin ku mu ma muna da namu. Lalle a yi bincike akan wannan cross din. A shagunan da ake sayarwa da kuma coci. A irin wannan ne? Ku yi sauri fa. Kawunai, shin me wani wasa? Kun ga ku gaya min a wani hannu yake ku baɗa? Anti, da Allah ka shiga cike kai. Ni dai na hannuna. Wannan hannun. Babu. To dai baya hannun dama yana hannun hagu kenan ko? mana dan ojoro. Ka faɗi. Ba haka ake yi ba.
ka daina yin irin abu irin na yara ka shiga ciki dama. Tabi. Shanti shiga ciki. Ya hakuri. Kuma je. Yalla bai ai kai armashi kaman Prabhat a fim din Billah. Sosai ma kuwa. Kamar ya wani sosai. Kana ganin mutum kamar tsinke ka ce wani Billah? Kai dai baka san A gaskiya. bar maganar. Kai ankul mai karfi. Ni fa karamin mahaukaci ne. A gaskiya kan. Kuma hakan da ranar sa. Gaskiya ne kawo akwai ranarsa sosai. Ba na zo nan da in tafa tsanake ba ne. Kai ga kawo Hamesh. Ka zo sa su fitsari kenan wannan su. Da ki banzaye. Ce ba mu san ko shi wane ne ba. Ta yaya za mu sa shi ya tuna? An fara yanka kenan. Babu wani wanda ya isa ya hana wannan abu. To me ya haukata shi ne? Kaga ga ƴan mata uku nan ma suna kallo. Ina ga ka burge su ne. Ai ka san ni ba mai son wani jikina wane. Da dai kana ganin sa kaga jarumi amma yanzu ya dacanti. Ba shakka. Yanzu kuwa zan sa shi ya tuna. Ku dai kawai ku zuba ido. Gata tana tunkaro Shanti. Sauran ƙawayenta biyu kuma suna kallanta. Ba za mu samu ƴan mata ban ba mu rabu da Shanti ba. Yalla bai gashi ta wuce kawai bata kula ka ba. Ai ta ma yana zo ta mun tausa. A to gashi ga duka alamu Shanti za ta yi wa. A yalla bai kaka juya ka gani fa ba za ka iya jura ba. Shanti kana ji ko? Mun taɓa haɗuwa sau ɗaya. A'a, so biyu ne. Ka tuna ni kuwa? Ni ban tana ba. Haɗuwan farko? Mun haɗu ne a tashan jirgin sama. Tashan jirgin sama. Haka ne. To a can ne muka haɗu. Haba. Sannan kai ka matsa kusa da ni. Da gaske? Kada fa ka kalla yalla bai. Na kai. Kusa sosai fa ka zo. Haba. Shine ka riƙe na haka. Yalla bai ta sumbace shi. Yalla bai kada ka kalla ba ka juya kanka. Gaskiya kin ji kunya anti. Kuma wallahi sai na gaya wa kaka. Kaka, anti ta yi min wani abu. Ka da ki anti. Anti ba ta da kunya. Sai na da keki. Mata dubbin shi suke yi. Gaskiya dole ne mana shi. Ai gaskiya ba zan ƙara wanka ba bayan na ciwo. Yaron ka zauna a nan wurin. Zan je in kawo maka askirin. Kaga, babba fa nake so. Wani babba ma zan kawo maka. Kana ka je ko ina. To, ina dawowa. Ka zo da ka ji ko? Mu fara yin shagali. Yayi. Wai Shanti yana ina ne kam? Gaskiya, Magdubala ta da amai akan shi sosai. Murna. Nan Allah. Yalla bai. Idan wani abu ya same shi, ƴan mata nan ba za su ji daɗi ba. Saboda tsananin jin share na tsakiyar ci kowa motoci na bar shi. Wannan ƙungiyar dabbobi bai dace da shi ba. Yanzu haka za ku bar Shanti? Da fari fa ku 'yan adam ne sannan likitoci. Haka za ku rabu da majinyaci kuma ku mana ƙarya? Idan wani abu ya same shi. Ku zo mu tafi. Kaka! Kaka! Shanti. Lafiya ne. Rabu da ni, kaka ya mu alƙawarin zai kawo ma askirin kuma har yanzu bai zo ba. Ya kai shi gida. Ka zo mu tafi. Ke ba ka ce mun da dinga jin maganan kaka kuma shi ya ce mun da jira shi a nan gurin. Shanti. Kaka ƙarya ya faɗa maka. Tafiya ya barka. Ka zo. Ai manhubala ba za ta samu Shanti ba. Ina ba za ta same shi ba. Ina, ai samun wanda ya bada amali shi ba abu ne mai sauki ba. Ballanta dama. Kaga. Baram. To wai me hakan yake nufi? Ai yana nufin cewa na tsane ka. Kai makina ne, ban son ganin ka, kana sa na amai, mummuna kuma azzalumin mutum. Dan wannan abin da shi yake nufin haka? Shanti. Yanzu hakura za ka yi da wannan wulaƙancin? Ba za ka rama ba?
To ya zan yi? Ka kalli fina-finai da yawa. Ya jarumai suke koya mugaye darasi. Kai ma haka za ka yi. Ka zamto jarumi. Ka koya masa darasi. In tambaye ka, kai gambar sing ne? Kenan tsoron kai kamata mu je? Tsoron wannan bindigar zaka ji kaka? Wannan bindigar wasan banzan? Shanti, da Allah ka da bindigar nan. Kamar wata bindigar gaske ce. Kai kada ku damu fa bindigar wasa ce ya dauko. Sauro ba ce? Kai bindigar gaske ce ba? Ba ta wasa ba ce? Bindigar Putapsin ce, mantawa mu muka zo daukowa. Ina rundunar gabbar sin take? Wato kun tafi kun bar ni a wannan gurin hadari jiya ko? Ina son san wane ne ya kawo wannan shawarar? Waye kuma ya tsara? Dole ne na sani a yanzu nan. Domin gano gaskiya sai an yi gasar rera waƙoƙi daga Barsin. Gasar waƙoƙi? Wane ne zai rera mana waƙar farko? Kaka! Da wani harafi kenan ta fara Shanti? Ba na harafi za mu yi ba, na lamba ne. 1, 2, 3, ne, nuka kangari, naku ne, raju mandiri, mayesta panalu radiri, my birthday mundi, timiri, timiri, timiri. 1, 2, 3, ne, nuka kangari, naku ne, raju mandiri, mayesta panalu radiri, my birthday mundi, timiri. Lalle wannan tantiri ne. Shanti, ya ne? Kiran ma ke, mai yiwa saboda bindigan ne. Kai! Komai za ka faɗa sai dai ka faɗa cikin waka ba wai da kalamai ba. Saboda haka maza maza ina jiran ka, yi mata kai waka ko kuma ya harbe mu. Maza maza maza. Wato kai ne mai mun faɗa ranar nan ba? To yi waka kai ma. Sau na kai ma, ko kana so ne sai na magayyata ta musamman. Fara! Yen pilladi, yenta maatannati. Yen kurradi, kutabbadunnadi. Chikkula pudi chekkili tana kudi andi. Chekkili pai kempulu na sontam andi. Ekkada yen cheyyalo nirpamannadi. Bagunnadi, kodeli annadi. Lalle kai ya ni za ka yi wayo? Dauka za ka yi? Gaskiya ka iya shiri sosai. Ai san yawan da yafi wannan ma anti. Wayo na tashi da kai. Ai wayo. Waƙar caran za ka yi yanzu nan. Ta ba matsala. Gargodi petta, bachadandi. E papa, e papa, e papa. Up, up, hands up, check, check, knees up, tick, tick, toe, let's go. Tick, tock, tip, tip, back up, ship, shake up. Shanti, gaskiya mun gaji fa. Amma ba abin sha mana. Ba kome. Malam ya yanzu ka wani shigo cikin mu. A to mu ma mun gaji da kallon rawan ku ne ai. Kaga, mu samu wani magani mu sa masa a cikin abun shansa. To ai sha maganin haukan nashi zai karu. Sai karin mana. Gaskiya baka saurare. Kai da Allah. Kuma wannan. Ɗanɗanon shi daban ne. Yana shan wannan abin zai ƙara hauka cewa. Yallaɓai, me kake yi haka? To ai ba komai a ciki.
Kaka! Ai wannan maganin a cikin abin shan ku na zuba shi. Koya maganin yake aiki? Ni ma kaina na dan sha kaɗan haka. Aitalaka, ustalaka, taddinaka, jajjanaka, dankanaka, dinkachika hoy. Adillaka, manduchuka, gontu digi, tayyataka, tikamaka, teenamar hoy. Ayyo Rama, anukundokati, teera chutte, ayyindokati, kallo unna, jayjammalle, kadilinchindi, crazy party, aatlo na dynamite pelinatunde, rocket do vibukati egirinatunde. Lokamata photo statue తీసినట్టుందే ఒక బొమ్మ డబుల్ ఫోటో డాన్స్ చేస్తాండే మాయా మాయా అంతా మాయా తస్సదియా అంతా మాయా యా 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 ఐతలక ఉస్తలక తద్దినక జజ్జనక దంకనక డింకచిక ఏ అదిలక మందుచిక గంతు దిగి తయ్యనక తికమక దీనమార్ హోయ్ Super style, baby style, victory style, style oh style. Rum bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum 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 bum, rum bum bum bum. Hey andalaka, hey ustalaka, hey andalaka, ustalaka, tanzinaka, tanzinaka. Andalaka, ustalaka, andalaka, ustalaka. Yaya, na samu jawabi daga asibiti. Dangane da halin da kanin mai yake ciki. ACP Protap zai tafi da shi India gobe a jirgin safe. Lallai da halin da ake ciki kada a bari Lala ya bar Malaysia. A kai me muke asibiti? Waye za kai wa likita? Eh? Oh, na gane. Akwai kayan wasa da yawa ciki. Mu je mu yi wasa ko? Shi yasa ya shiga cikin likitoci a shi. To Lala fata shi ta kare. To na hada. Yau zaka yaba aya zakin ta. Kaka menene wannan? Zazzabin ka ne zai sako kasa. Ni zan fara ba? Wani ya makwa. Kai, hawa biyar zaka ba shi. Idan ya sabar da shokin wannan hauka tashi har abada. Hawa biyar fa, hawa biyar. Biyar fa biyar. Yawa. Haka da dadi fa. Na gaske? To da kyau. Sabar masa 40. Yawa 40 zaka sa 40. Kai sai kara dadi. Ai, zaka sha? A'a. Kai dai kai kuwa? Ko zaka zo ko gwada? Kai Allah. Ka kai 70. 70 kuma. Kai 70 nan ba mai tasiri akan shi ba, wannan mummunan ciwo ne kai. Mashi na ne. Oh, ni ne farko wanda za a samu shi 100. Shanti, yanzu kai ma ka jin komai a cikin kanka? Me ya kamata na ji kaka? Kaga ka sako kawai yanzu. Saura kai? Warai kuwa, kai ne na farko ni na biyu. To shikenan. Ka shirya yanzu zan hada. Duk wannan yawa sa zanen ya masa maki, ku hada shi da kyau. Na hada ya labai. Kai, ka sa shi a biyar tukuna. Kawo ka sa masa 5. Manje komai masa 10. 10, warai. Hanga, kai 40. Kai ka sa shi mana inda jikinka. To na sa ya labai. Oho, ashe ya manta bai kunna bane. Wayo, wutar lantarki tana jin kakari ban yi komi ba. Wallahi kanka yalla bai kaman bayan busha. Sanu da bindu. Sanni mai gida. Yau da zan bar kasar India. Kai, amma na ji daɗi. Idan kana sai kai sati 2 baka fita ko ina ba. Kana tare da ni a gida.
ke da ki tabbatar lokacin da zan iso gida kin kirawo likita kin gane me faru ne Kawu, kaka ne wutar lantarki ta jashi. Wani abu ya faru da shi. na yi tunanin haka lalle kai din nan musamman ne Waye wannan? majinyaci ne a gurin Sinu 13 haka a sunan shi Chanti yana kiran Sinu kaka Chanti ga mata ta Bindu Sannu Kanti. Sannu Bindu. Za ka zo Hyderabad? Zan zo, amma da kaka zan zo. Me ya faru? har biya ki a ciki baba Mama! Me ke faruwa ne? Mama! Malam, wanda yake faruwa ne? Gaya mini me ya samu mijin ƴata? mama yaya Likita! Ba ta raye ba. yanzu nan na gano cewa mahaifiyata da kanwata suna raye Suna raye? Pratap ashe mijin kanwata ne. kwarai Yanzu haka Allah yana ɗauke ni. Yayin da kai kuma ya dawo maka da ahalinka. Ka yi farin ciki ɗana. Ka yi farin ciki. Ka yi farin ciki. ka tsaya a nan ina zuwa Dani kai sauri ka zo To yalla bai.
shekara 20 kenan ya dauke ni na soke ka a zuciyarka bayan na soke ka a hannunka. Rajaram dan gidan Raghuram. Yaya! Jiba na aika shi kiyama! Yanzu kai kaɗai ka rage! Kai wane ne? Tsoro ne! Ni tsoro ne mai ban tsoro kuma na dukufa akan cewa sai na ɗanɗana maka ɗanɗanon tsoro! Na girma da burin fansa, muradin ramuwa, na yi yawon neman ka duk faɗin ƙasashen duniya. Ni ne inuwar mutuwa kuma ina tunkarar ka domin na raba ka da ranka. Inuwa ne! Inuwa ne! Kai ku matsa daga hanya, ku matsa aka ce ku matsa. Yalla bai, me za ku iya cewa game da Yalla bai. Idan shi yana nan, to wane ne a hannun jami'anmu? Wani daga cikin jami'anmu. Shiri muka yi, saboda ba na son yin sake da kyau. Na san Nana zai haukace domin kama Nana da kuma kashe Jiba. Ba ni ne kashe Jiba da 'yan ta'adda 14 bayan labai. Inuwa. Waye kuma Inuwa? Waye Inuwa ya kamanninsa suke ta wace hanya zai zo? Dalilinsa na kashe mutanen Nana mu ma ba mu sani ba. Ina ga dalilin kai da kai ne labai. Idan na kintata daidai. Saura lala. Mai gida Nana. Yanzu aka kawo dan uwanka. Na ce kaga bayan Pratap amma dan uwanka ne ya mutu. Ya kai haka ta kasance. Inuwa ne ya kashe min dan uwana. Na sani. Ka nemo masaniya akan Inuwa. Zan san ta yadda zan ji da lala. Domin saboda kurkuku shine guri mafi tsaro a India. Inuwa. Yaya bindu da jikin nata kuwa? Za ta iya tafiya a cikin mota kuwa? Me zai hana lafiyar ta kalau ba? Kwantar da hankalinka. Me na damuwa? Cikin da wata 3 ne kawai? Ai ba matsala. Aka ce fa hanyar lafiya. Me haka kamar wani karamin yaro? Kai ka je kana harbe ni kuma nan da can baka so na je. Ke ke da ciki ai, ba ni ba. Mu je. Barkanmu da kina lafiya. Yau zagayowar shekarar haihuwan ɗana. Ayi addu'a ta musamman. Rajaram, ba za mu manta da kai ba. Ai na sani, yanzu shekara 20 kenan ina wannan addu'a. Om namaste astu bhagwan. Ta ba hankali kin ji? Kana son wannan alaka kamar yadda kake son kanwarka. Bayan shekaru da yawa ka san mamanka da kanwarka suna nan a raye. Me yasa kake kuka? Madadin ka je ka same su. Ba na so kowa ya san labarin ahali na sai Nana ya mutu. Domin za su iya fuskantar hadari. Maimakon zamana da su. Gwara na kasance Inuwa. Domin na kasance mai ceton su. Wannan shine magana. Mijin kanwata ya zama tamkar makiyina. Domin lalana hannunsa. Me yasa Pratap yake bin mutanen Nana bai? Dole na gano me yasa. Gidan kurkur Sinu yana kallon gidan Pratap ne.
wannan shine gizo. Kwarkwar ɗin kaka gani na zo. Gani nan. Shanti? Me yasa kake rufe kofa kaka? Ya isa. Me kuma zan bari kaka? Kamari. Na ce kamari. Na yi kuskure da na bari kake kira na kaka. Kana wani abu kaman baka san me kake yi ba, kana wani shan alewa ko ba haka ba. A ranar nan na ga asalin kai wane ne yayi. Kaka Daga yau ba wasan kwakwayo. To sai me kenan? Duk da kaga wannan abin shine yanzu ka tsaya a nan kake mun wani ihu nan ma kanka gajere kawai. Har yanzu mun gama farfadowa daga wancan shokin din da ka bani asibiti ma. Yanzu a bisa wani dalili ne ka sake shigowa rayuwata yayi bako. Saboda a dalilin ka ne na rasa kwanaki 15 daga cikin rayuwata. Saboda haka ka rufe bakinka har sai na gama ayyuka na. Zan tafi salin alin bayan na gama. Idan nan yadda fa. Zan su burbude ka. Idan kuma ka nutsu zan sha alewa kaman canti ko kuma ka sha alburusai. Wanne ka fi so Ai ina ga alewa dan tafi. Domin yana da zaki. Amfani da zan ma na kwana 15 ne ko? Ba mu wani ƙani? Ya danganta da irin halin da ka gwada min. Menene ha wani magana hali sai ya shigo ciki? To amma kowa da irin halin sa ai. Haba da Allah. Zo nan. Ina kuma zaka kai ni? Canti ya dai? Yaushe ne ka zo? Kin tuna canti ko? Ina yini canti? Lafiya kalau ya kike? Lafiya. Mata ta Bindu, ka tuna kun yi magana da ita a na'ura? Na tuna ai. Kai kwarkwar sinu, me yasa ka taho da shanti nan? Ba na fara masa magani ba a can? To ya zo ne dan a karasa. Kaka kenan. Da alamu dai ka kusa gamawa. Canti, ka shigo gida na Za ka zo ne ko? Zan zo. Zan zo idan na gama wasa da kaka. Sai an jima. Sai an jima. Me ka so yi? Ya kake? Ina lafiya. Ka san ko yanda na damu a kanka? Wannan san shi take yi. Ya kake? A lafiya kalau nake. Gaskiya na yi farin cikin ganin ka. Kana lafiya? Kana so? More yarinya da lollipop ɗinka. Na ga kara mai ɗan Ni bai sami yarinyar ba mama. Bai sami yarinyar ba. Kai fiye. Yalla bai. Ya kai bai sami yarinyar ba. An wata ta dawo kwana 4 da suka wuce. Kuma tana kewarsa sosai. Dole ta yi kewansa kuma in bata aure shi ba za ta sani. Ka yi shirin zuwan ta gidan Ni nan. wato na ganta ba, kawai sa mata rana, kawai. Sa rana. To kawai sa rana za a yi. Kuma wannan juma'ar. Wannan juma'ar. Yalla bai zan ga yawan wata wasan nan. Ka gaya min ne sanda ka ɗauko mashin ɗin kawar ka taho nan gurin? Yay. Kawai malam ka je ku fara shirye-shirye. Riga. Yau ce ranar al'ada ta raki, ranar musayar ƙauna tsakanin yaya da ƙanwa. Idan ƙanwa ta ɗaura wa raki a hannunsa, hakan tambari ne na alƙawari kan cewa zai kasance mai tsaya masa a cikin kowane hali. A bikin wannan shekarar za mu mai da hankali ne akan addu'ar tsaro daga ƙanwa zuwa wanta. Bindu. Shekara nawa zaki kina wannan kunci? Shanti ka zo? Shigo mana. Mama? Wannan shine Shanti. Ai na gan shi wancan ranar. Shanti, maman Bindu kenan. To ni ma ta zama mama ta kenan. Sannu Bindu. Ya naga kin yi wani iri? Saboda ta tuna yayanta ne, tana jimami ne. Na zo da wani abu wa Bindu. Idan za ta rufe idanuwanta sai in bata. Shanti ba lokacin wasa ba ne. Ki zo mana karki sa ya ji wani iri. A bake kuwa ki yi abin da ya ce. Taso mana Bindu. Zo. Rufe idanunki to. Ki rufe idanunki Bindu. To ki bude idanki. Ki ɗaura wannan raki ɗin. Yayin Bindu ya bata ne tun yana yaro, tun daga wani lokacin ta daina bikin raki. Ni fa ba zan yi shiru ba. Sai ta ɗora. Idan kika ɗora, zan baki chocolate. Idan kika ki kuma zan yi duka wa kaka. Yawa. To zan ɗora maka. Gashi.
daga yau na zama yayanki ke kuma kin zama kanwata. Yayana. To ga chocolate ɗinki. Kin gani? Duk da cewa sino kwarkwara babban matsala ne, gashi sanadin sa kin samu wa. Kai zamu makara kin san muna da ganin likita. Mama mu za mu to canti mu dai sai mun dawo. Canti. To bari in je in hada maka alawa. Kaga yanzu na san me yasa Pratap yake min sunana. Suna shirin tada bom ne a Hyderabad cikin October. An boye Lala a wani kurkukun sirri. Shikenan. Me kake kalla a ciki? Hotuna kawai nake kallo mama. Kada ka min ƙarya. Kai waye? Me ka haka nan? Mama, me yasa kike magana haka? Ya Allah bari. Faɗi gaskiya. Naga kana bincike a kwamfuta. Waye ya turo ka nan? Yanzu nan. ƴata ta ɗora maka raki ta kira ka wanta. Ka kira ni mama. Kana gwada kamar ba ruwanka yayin da kake da wata manufa. Cutar da mu kake son yi? A'a mama. Faɗa min, me yasa ka zo mana gida? Kai majinyaci ne ko mugu? Ka faɗa min ba gida ne? Me yasa kuka zo nan? Me amfanin haka? Sai yaushe za ka yi bayani? Shekara 20 kenan kana bege mamanka, a gare ta kuma sai ka zama mai laifi? Me kuke so ku ce? Kai rajana ne? Menene yasa baka faɗa min ba? Mama, na ɗauka ke da ƙanwata ko da su ne mama. Girma ne da neman fansa, ba da soyayya ba mama. Na girma ne da muradin shafe nana da dukkan mutanensa. Ni da ƙanwarka tsalle muka yi, muka fita daga kwale-kwalen. Kuma ba mu same ka ba. Mun komo Hyderabad domin mu kashe Wana. Da ya ci amanar babanka. Nan muka fahimci cewa ashe shi ma an kashe shi. Wani ya kashe shi. Matarsa ta tuhume mu muka jawo aka kashe shi. Daga nan ne na gano cewa akwai wata manakisa a cikin maganar. Kuma ita gwaggwanka ta sani amma ta ƙi ta faɗa. Ita tana ganin cewa mu ne sanadin kashe mijinta. Tun daga sannan ta daina mana magana. Ina ita gwaggwan take mama? Gogo? ‘Yar uwa wannan raja ne fa. Na haɗu da shi bayan shekara 20. Na roƙe ki, yanzu ki mana magana mana. Gogo, gidanmu ya watse har na tsawon shekara 20. Mun kasance marayu ta hanyar rasa baba da kawu. Waɗanda suka yi sanadiyarsa suna raye kuma suna jin daɗi. Gogo ki gaya mu, su waye? Kin ɓoye na tsawon shekara 20, ki faɗa kawai yanzu. Zan faɗa maka raja. Dama tsoro ne ya hana ni faɗa. Da na ganka yanzu na ji ƙwarin gwiwar faɗa. Zan faɗa. Muhimman bayanai akan nana wanda babanka ya kasadar haɗawa. Mai gidana ya gaba abu gaba a jarida. Ya guda ɓacin ransa sosai. Ya je gidan jarida domin ya tambayi Citanyar Prasad. Shi ne ya gano cewa ya siyar da sirrin Wanana. Banda kasancewa ACPC yagi yana da hannu a ciki. Yana cikin gaya min haka ne a waya. Wayannan miyagu suka masa kisar wulaƙanci. Lallai sai na hukunta su a bisa zanabansu. Ce Tangi Prasad, Yagi da Nana duk sai na kashe ku.
Zaluncin 'yan sanda. Allah wadai. Zaluncin 'yan sanda. Allah wadai. Zaluncin 'yan sanda. Allah wadai. Ku rabu da ni babu inda zan je. Allah wadai. Kama ni. 'Yan sanda sun kama a Taryaji domin gudanar da zanga-zangar lumana a garin Mahastara. Kai ACP, me yasa ka kira wani? Baka gani ba? Farin jinin a Taryaji sai sama yake yi. Mahatma ake kiransa a ƙasar India. Ƙarshen rashawa shine burin a Tarya. Allah biya. Wannan ne lokacin da ya kamata a gama da shi. Na baka miliyan 100 akan a dasa bama-bamai. Hura mana wuta ake yi daga sama. Amma ga dukkan alamu ina gaba za ka iya ba. Kai, me kake cewa ne wai? Wani mutum mai mana inuwa ya kashe maka dan uwanka Jiba da kuma mutanenka. Pratap kuma ya kama maka kanin Kalala. Yana nafi a kurkukun Hyderabad, yana can yana cin wake. Shikenan tsarin namu ya lalace. Nana, dole fa a tada baba-baban nan. Muddin ka ba wani ana aiki, kawai kai tunanin biya, ba na aikin ba, na ga mai tsaye da ni, yayin da zan tashi taron an Tarya. Yaushe kenan za ka yi? Ranar da aka tsara. 2 ga Oktoba. Wani ne yake daukan nauyinku? Menene tsarinku? Gwara fa ka gaya min gaskiya, ko ba komi ka kasance kai ne rayayye a cikin 'yan gidanku. Kai ma kana da iyali ko ba haka ba? Da alamu matarka tana da ciki. Uwa da ɗan cikinta duk za su mutu. Yalla bai. Gaya min, aina ne kuka shirya wannan bamabaman za ku tada su? Faɗi man! Pratap ka bari, nace ka bari Pratap, baka ji bane? Watan Oktoba ya kusanto. Wannan shine kadai ya san wanda ake hari da inda ake hari. Wannan din dai. Ka ba da ranka ka je ka kamo shi. Yanzu kashe shi kake son yi? Ai hakuri yalla bai. Maganar banza ce yake faɗa min. To ya wuce. Ina jin kai labai. Yaya kani na yake? Zai iya mutuwa fa. Domin ina ganin Pratap zai iya kashe shi nan da kwana 1 ko 2. Kai kuma me kake yi? Baya sauraron kowa wannan yaron. DG ne ya bashi cikakken iko. To yanan iya. Abin da nake so da kai ka kashe shi. Me? Shin ka manta cewa ni kwamishinan 'yan sanda ne? Zan baka miliyan 10. To yanzu kan zan iya kasa da nan. Gobe bikin jikewa na Ganesh. Ana jiga gumakan Ganesh a cikin ruwa. Pratap lallai zai mutu. Babban minista zai zo nan da minti 30. Ka kula, to yin labai. Ku kasance a gare. Wa yake magana? Kai tiyagi. Baka cancanta da ci gaba da rayuwa a duniya ba. Shin ka san da kake wannan maganar? Na sani. Mai zunubi wanda yake sai da mutane domin kuɗi. Wannan ba taron addini bane, taron mutuwar ka ne. Kuma za ka gani. Wai waye wannan ne? Raguram.
wane ne kai? Inuwar mutuwarka. Inuwa. Inuwa dai. Rajaram, ɗan gidan Raguram. Mutuwa shine hukuncin da ya dace a bisa zunubin da kuka aikata da kai da Chaitanya Prasad.